قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي قرآن ربي. معلم نسا موني لاباري دي نقبائي ني دي كينا نجنة بنشكا ويكلي تروس دي ألوكا چين تبوغا أبنتو سي معلم دي ساكا كوكا والله واتما تاتي سبو دا أني أميمة كيشيا كيشيا ركما تازو حتى هيفو wannan yarinyar yar shekara 20 ce taje ta samu boka aka yi wa yarinyar nan kurciya wani irin sihiri mai ban mamaki yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare ta kama hanya daga Zaria ta hanyar Abuja wata kurciya ce da aka daura mata layar sihirin a jikinta duk inda kurciyar ta yi ita za ta yi ta hanyar Abuja in ta tsaya akan wannan itaciyar yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin in ta wuce ta tabinta haka ta rinka yi da kafa ba ci ba sha ba hankali ba tunani ba komi kuma ina tsammani ta fito daga bandaki ne a yanda ta fito haka kawai kurciyar lokaci ne ta haka ita kuma ta bita suna ta tafiya mala har suka je wani kauye a Abuja sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi sai harbi kurciyar sai kurciya ta fado da light ta fado akan yarinya sai yarinya aka zo aka same ta a wurin aka dauke ta aka kai ta gidan mai unguwa wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan ina rantsa ma da girman Allah yarinyar nan ta manta komi idan nace komi ta manta komi ciki har da kanta ita waye saboda ka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar ba za a iya rore abun ba sai da kurciyar gashi kurciyar ta mutu haka yadda kurciyar ta tafi haka hankalinta da tunaninta ya tafi sannan malam aka sa aljanu suka je suka yi aiki duk inda wani abu da ya shafi memory da yake da dauke da information akan wannan yarinyar a kowane mutum ne yake rike da wannan an je an toshe wurin don haka tun daga ranar da ta fitar nan mijinta ya manta ta iyayenta sun manta ta don haka da mijin ya dawo bai tambayi ina wance take ba iyayenta ba su tambayi ina wance take ba duk wannan kwanakin fa an yi deleting dinta daga duniya kwata kwata sai zama ba ma wanda yake tambaya balle ai cigiya ita kuma ta manta ita waye ballantana a gano ina suke wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010 wannan shine buguntar dan adam malam akan miji yanzu miji ya kai ai masa haka dama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu mijinki koda za a miki alkawarin za a nada shi annabi ba karshen matsayi kenan ba don Allah ya kai ki haka bishirinku al'umma ga wata sabuwar tashar iryayi tashar al-irshad hausa tv gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar youtube domin samar da karatuttuka daban-daban ta bangaren malaman sunna da karatuttuka alqur'ani mai girma har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa kama daga harkan karatuttuka zamantakewa kiwon lafiya da dai sauransu a tashar al-irshad hausa tv tasha ta al'umma tasha iryayi gangariyar tasha a manhajar YouTube domin samun shirye-shiryen al-irshad Hausa TV kawai garzaya manhajar YouTube sai ka danna alamar satin wato laliba ka rubuta al-irshad Hausa TV da zaran ya bude maka gangariyar tasha al-irshad Hausa TV sai ka danna alamar kararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta al-irshad Hausa TV kasancewar duniya a tafin hannu kuma duniya iryayi duniya mai tafiya da abubuwan zamani a al-irshad Hausa TV ta tanadar muku da sautuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin wayar kamar haka 0700 400 19 0.